Mai sauraro idan wannan ne farkon ziyarar ka wannan tasha ka danna subscribe sannan ka danna kararrawa domin ci gaba da samun daɗaɗɗen shirye-shiryenmu da zarar mun saki. To mai sauraro kamar yadda kuka sani ranar Whoop tana nan zuwa ta zo dab da dab, ranar aure mai abin mamaki da ban alajabi da kuma ƙayatattun hotuna masu ban mamaki. Inda za a ga kowa da kalar tasa, wannan ya yi Whoop da wannan, wacce ta yi Whoop da wannan. Inda za a ga babba ya auri yarinya, yaro kuma ya auri babba. Inda za a kalli samari manya kowace kalan daban-daban da irin ɗaukan hotunan su da kuma yanayin aure-auren nasu. Aure ne mai ban al'ajabi, Whoop day za a kalli jika ta auri kakanta, kaka ya auri jikarsa. Ko kuma ka samu yaro ƙarami ya auri mace da tafi shi, ko kuma dai ka samu kansu ɗaya. Whoop day tana nan da ƙarasuwa, za ku samu ƙayatattun hotuna masu ban al'ajabi da ban mamaki. To domin jiran wannan rana ka danna subscribe a wannan tasha sannan ka danna ƙararrawa. Mun gode.